sana'a na yin kasalfi shine fasalona ko ina everyboy suke ta kirana kai birni da kauye aiki suke ta kirana cire aiki shi na ɗauko bari wasa da cire aiki cire aiki kai cire aiki cire aiki cire aiki ka cire aiki kan cire aiki na sha wahala cire aiki cire aiki kai Kano to Kaduna na je cire aiki na zo zan cire aka ce aka mani wannan ganganci ne wannan raini ne cire aiki na sha wahala cire aiki kai cire aiki na sha wahala cire aiki shi na je zan yi aka kamo ni na ji jiki cire aiki na ji jiki don cire aiki shi na je zan yi yarinyar ta faɗa kai kedi to Kaduna Zaria to London cire aiki kai cire aiki to gobe sallah za mu je cire aiki shi zan yi aiki na sani cire aiki kai cire aiki everyboy ake ta kirana ko ina aiki suke ta kirana everyboy yaro dan yayi kai cire aiki shi na sa aka ba domin fashi zan yi kai Khadija masoyiya ta zan je zan cire aiki a wajenta kai cire aiki shine fasalona cire aiki shine fasalona cire aiki ina son ki sani a zuciyanki don aiki shi na zo zana cire aiki shine sana'ata cire aiki na shafiya cire aiki kai shi zana daina aiki kai cire aiki kai aiki na zo zana cire kowa yana ta kallo na kwato so ya cire kai cire aiki kai ka sabta gefe na ya zo ta yani cire aiki kai cire aiki Sadman Sadiq mai waka na badawa cire aiki kai ga Khalifa M Inuwa cire aiki DJ Sante Twali ta taho shi ma Shafi'u ya taho cire aiki kai cire aiki kai Khalifa yaya na mama ake ta kiran shi cire aiki kai cire aiki kai Yusuf Shege shi ma ya san cire aiki kai cire aiki zan cire aiki kai zan cire aiki zan je neman portrait ne cire aiki ranar sallah mu je neman portrait domin cire aiki gobe sallah za mu je neman portrait domin cire aiki kai gani ga safe ga Yusuf Bobo a bayana ga Shafi'u mun fita neman cire aiki kai cire aiki official Shafi'u zo mu je cire aiki shi za mu je mu cire aiki kai cire aiki Sadiq Sadman mai waka na fadawa zo mu je cire aiki kai cire aiki Khalifa duka yaya na Khalifa na mama ake ta kira ka zo mu je cire aiki uwa mama na dauke ki a zuciya da ina kaunar ki kai cire aiki kai cire aiki to Emi boy yaro dan mama ce bidike MR waka sa ta daura daga nan to na gode Allah mahalicci na mahallakin duka rayuwa na shi ya bani daman motsawa ya bani daman yin waka rabbi sarki Allah roko na kawo gare ka ɗaukaka ni ka kawo da makiyana rabbi sarki Allah Production. kai gobe sallah za mu je cire aiki